Ga sakon Nasiru dan Musa Jega. Haka ta Kebbi ana maganar daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Gona Kaura ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Dibiti ma ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga kanna mai fatin mu da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. SLT ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Dabta Tunga ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. An haka ga Dallatu da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga a Isoro da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga dan Madan Gwandu da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Bello na Haliku ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga Dojin Mari da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Kabir Jahin ma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ibrahim Bakudu ya yarda. Kowa ya daga yatsa biyu. A shi ma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Kunkuru ma ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga MD Danko da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Kai ga dan Musa na garin Jega. Kowa ya daga yatsa biyu. Dan amanar Jega da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Muslim ma ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Manar M-Tech ma ya daga yatsa